بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. yan uwa masu kallon wannan shiri na nasiha ga ma'aurata, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasihar mu ta yau ita ce, maza ku sani matanku suna buƙatar kulawarku da yabawarku da nuna jin daɗinku idan suka yi muku abin da kuke so ko kuka sa su wani aiki, to suna so ku yaba musu, kuna so ku nuna farin cikinsu a tattare da su. Mata ku kuma ku sani mazajenku suna buƙatar biyayyarku da tausayawarku a gare su, tare da godiyarku ga duk abin da suka kawo cikin gida, ƙanƙani ne ko mai yawa. Hakan zai gadar muku da martaba a wajensu. Don haka a lura da wannan, a kiyaye, insha Allah ta'ala ana bin irin waɗannan za a samu nasarar zamantakewa. Maza ku rinka yaba matanku a koda yaushe idan suka kyautata mu. Mace tana son mijinta ya rinka yaba mata idan ta yi abin da ya umarce ta da shi. Ko girki mace ta yi tana so mijinta ya yaba mata. Haka idan ta yi ado tana so mijinta ya yaba mata. In ta tsaftace gida tana buƙatar mijinta ya yaba. Kuma sannan miji ya yi ƙoƙari ya kawo abin da za a gyara gida domin a gyara ya yaba. Ko kuma mata a koda yaushe lokacin da duk za ku yi godiya akan duk abin da mazajen ku suka kawo suka baku daidai gwargwado, kuka yaba kuka gode, to wannan abin zai sa su ƙara himma kuma za su ji daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk wanda ya kyautata maka to ka yaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.